Sarauniya TV, tashar al'umma. Ji daɗi ki nuna mini ke ma ina baki tukwici ba zai zama laifi ba. A suna ji daɗi ka nuna mini kai ma ina baka tukwici ba zai zama laifi ba. Ɗaukalami waraka in na faɗa ki rubuta mai nema ki samu jibatun manazarta. Wata rana a sanya na a layin ma'azarta ki ban so ya fi komai a garin yar gata da ke na amince ta homi zance kowa ya shiga hancin mu ba ma mai uzuri ba. Iya samu da rabo alkairi ka taɓo mai nema ya sako asara ga rago. Ciki saya dai ni kai zana raba da tsanani da duka ba zai sa na aje son ka da canjin ra'ayi ba. Zana aje a gidana Ni na lura a zuciya ka bani mazauna. muradi na sanke na rai da jini na. Da kun kauna zan har ƙarshen numfashi na. Ko za a yi gasa ni ne za na ɗauka ba zan faɗi akan tsohuwarsa ɗaukar rawani ba. Mata ke ɗaya ce da ya hange Mai kyawu na ado da kwalliya ka burge. kin sa kaina ya girmama waigi kange. Hannu mai ya ajewa shi ne za ya ɗauka ba zan kuskura ko ƙetare zancen masana ba. On the mix, Samantha. Sarauniya TV, tashar al'umma.